Action. Hai, wannan goruba, ka idan kai ina ce ne. Kai, wannan goruba da kake ganin ta. Morocco, Chadi, Kamaru, London, America. Habba, malam. Wace ita can ta leka. Ta leka. Uba. Ai ku kuna nan kuna ta zancen banza zancen wofi. Ba ku labari ba. Goruban nan ina gatsa ta na tarar da zuma a ciki. La ilaha illallah. Zuma. Ya ko ka san me na gani a cikin goruban nan? A'a, sai ka faɗa. Kawai ina gatsa ta ne garin suga ina barbaduwa daga ciki. Ko. An nuna lokacin ta. Habba, sai ji a tekun Maliya. Haba. Gaskiya ne. Ai wannan goruba na ga Muhammadu na ce da ke zuwa a ciki. Kuna nan kuna ta faman wannan gorubar da kuke gani. Ai a gonan mu take. Haba Ai duk gorubar da ake kawo a Kano daga gonan mu take. Baranta wajen ka gama ko. haka din nan. Can hayin tudu. Ita kai ka gama kenan. Ai kyau. ai na gama. Na, Kai, rike shi. a sa masa wagi. Rike shi. Akwai dutse ko? Yawa to sa wagi. Abu goruban nan fa. Wallahi tallahi. Gaskiya ne. Ai na gaya ma inda ka zo gurin ka gama. Goruba dai. Alkuran akwai. Mai zaki. Allah wallahi. Da me zama? Ai na gaya ma daga can ake kamun ita wajen lantsan dam. Lantsan dam can wajejen da ake sai da tattasai da attaru. Da tumatur. Har da Daga barkono. haka gangara yan kaba. Can yan kaba kenan. Gurin abba mai kayan miya ma. Ai na gaya ma kayan miyarsa. Abba malla. Da dalla didi ne tibani. Ai kawai. Daidai inda ake dan waken nan. Da an yi farfesu. Malam ai da malam abba a ciki. Allah. Malam abba ba.